الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Voici Inch'Allah le quatrième cours de Ruqya en langue Hausa. Alhamdulillah rabbil alamin subhanaka la ilaha illa ma antana innaka antal okay wannan na cikin hudu ne da na karatun din ruqiya yanzu karatu na waɗanda ya ƙare yanzu karatu ne na waɗanda suke wannan aikin din yau hakan nan karatu akan wato kasada icin abin nan kamar wanda abin da zai iya samu mutum yadda za mu yi mu kare shi a cikin ruƙiya ita wato sanadi yana da ƙarfi da yawa, samun wato hatsari na da gaskiye yana da yawa kuma a cikin shi ta ruƙiya ba wai kwankwanto ba ne, da gaske ne wannan hatsari na nan a cikinta aikin. Akwai hatsari a cikin ruƙiya guda biyu, shi aljanni zai neme ka kuma su kuma mayu masu sirri su ma za su neme ka. Yayin da kake karanta alkur'ani a jikin mara lafiya, shi ƙona aljannin da yake jikin shi yake yi, kuma daga baya shi ma aljannin za su neme ka kuma su ma su yi maka lahani. So a farkon din idan yayin da ka fara karatu a jikin mara lafiya, to ka riga ka shiga hasada kenan, sun soma hasadan ka, sun soma kuma za su neme ka da abin nan yayin da ka soma karatu a jikin mutum. Ka gama kuma wannan karatu a jikin shi wannan mara lafiyan din, za ka ba shi kuma ayoyin alkur'ani da zai rinka sakawa a ruwa, yana wanka da shi kuma na sha, yana yin amfani da shi. Yayin da ka ba shi wannan ayoyin alkur'anin din ya saka a cikin ruwa yana wanka da shi, wannan shi aljanin din ba zai tuna cewa kai ne ka bayar ba, shi ba zai tuna cewa kai ne ka bayar, zai cewa shi mara lafiyan din ne yake kokari ya rabu da shi, zai ji haushi game da mara lafiyan ne. Kasada a cikin wannan aikin din wato yayin da kake yi ma waɗansu magani, a wannan lokacin din kake da kasada da yawa a cikin, amma yayin da kake ma kanka aiki, kake ma yan uwanka, kake ma iyalinka, a kasadan cin yana nan kalilan. Iyalinka baka da wani kasada, wato domin aiki abinda aka yi muku a cikin gida duk ya kama ku, sirrin da ya kama ku gabaki ɗayanta. Kuma koyon shi ruƙiyan din, karatu a cikin ruƙiya ba shi da kasada. Idan kuma kasada na farawa yayin da ka fara soma aiki ma mutane, a nan kasada yake farawa. Yayin da shi aljanni zai soma wato neman ka kai ma da hatsari, a cikin mafarki zai soma zuwa maka a cikin mafarki. Yayin hakan nan muka faɗa a makon baya, idan ka gan shi hakan nan shi ka kama shi, idan ka kama shi ka karatu, idan ka kashe ɗaya ko biyu ko uku, ba wanda zai kara zuwa maka. Muna gaya ma marasa lafiya su ka yi shiri kafin ka kwanta, inda za ka kama shi wato ka gama da shi a lokacin da kake bacci. Amma na mai yin ruƙiya, wannan ba za ta kare ba. Yayin da ka karanta ma wannan, wani mara lafiya ya kuma ya zuwa ya karanta, ka kai masa karatu a kansa, wannan abin din yana ci gaba, kai suna binka, kai ma mayu suna binka, aljanu na binka. Amma shi ka zauna a kowane lokaci a shirye, idan suka zo maka kai ma kana nan a shirye. Ba dole ba ne wato a zauna ana nan ana ta zikiri kamar muna nan kamar mala'iku ba. Yayin da muke hakan na wato shi mu sun saka hankali, mu saka hankali ne a umarnin Allah, a kada mu zauna lokacin sallah ya zo ya wuce ba mu yi sallah ba, wani ibada ya zo ya fice mu ba mu yi shi ba, ko kuwa mun ci abinci mun manta ba mu ce bismillahi ba. Mu zauna kuma da mutane suna gulma, suna magana da abin nan mutane, ba mu tuna cewa haramun ba ne, Allah ya hana ta. Yayin da muke surutan duniya, mun kira sunan wani haka, inda aljanni ya zo a wannan lokacin din, ba za mu tuna cewa mu ambaci sunan Allah ba, shi aljanni ya shiga jikinmu. A zama ba ne kawai a zauna ana zikiri,
a zauna a cikin tunaninmu cewa yayin da abu ya wanzu kawai mutuna kawai cewa idan muka ce za mu yi hasada mutuna cewa Allah zai kama mu yin ka tunani da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wato abin da zai saka shi aljanni ya ci illanmu alaki ne kawai mu zauna ba ma umarnin Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Misali kai ne ka zauna abinka bakin hanya kawai shi kana kallon mata ka kalli sufansu ka kalli yadda suke kana sha'awan mata yadda suke waje. To shi aljanni zai zo maka a cikin mafarki kaman wato matan da ka sha'awai a waje a kan hanya zai zo maka hakan nan. Da shi wannan aljannin din zai zo zai ci illanka, wallahi malam zai ci illanka domin me yasa Allah ba zai kare ka ba domin ka dauki zunubi ne a jikinka, Allah ba zai kare ka ba. Yayin da abu hakan ne ya same ka za ka tashi da kasalan jikinka kuma kasala a cikin wato abin nan ibadanka, kasala a cikin imaninka kuma bayan haka zai kawo kasala da yawa a cikin imaninka kaman wato ka zauna duk rana kawai ka saka kaman filmin din shi mata tsirara kana kallo ne kai ba kasala cikin ibadanka kuma zai kama kasala a cikin jikinka kaman wato kana ciwo ya kama ka kaman zazzabi, babban zazzabi ne ya rike ka. In ya zo maka hakan nan she ka yi maza ka kawo tuba, she ka tuna cewa wannan alhaki zunubin da ka ɗiban nan shine yake kama maka waɗannan duk wani abubuwan din. Yanzu she ka soma aikin imaninka akan wato kana istighfari, kana neman gafara, kana karatun alkur'ani, kana ibada mai karfi. Yanzu abin nan ka imaninka ya dawo da kaman da jikinka kuma za ka yi shi kuma za ka soma aiki mai kyau, kana gudu kana cin abinci mai lafiya domin lafiyanka kuma ya dawo sosai. Yani a wannan lokacin din za ka ci gaba yanzu da karawa a aikin ruqiyya. To shi kuma aikin ruqiyya ba wai za ka zauna ba za ka iya yin alaki ba a amma izamana cewa kai wanda kasancewa kai alaki ka nemi gafara ne yayin da kai tuna wannan zunubin da ka ɗiba, ka nemi gafara, ka zama mai neman gafara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da kuma kai kake nan kake zunubi kuma ba ka so ka nemi gafaran zunubinka a wannan kai kan malam ba za ka iya yin ruqiyya ba. Yin ruqiyya kowane zai iya yin ruqiyya idan kuma zai ma iyalan shi ko yana da zunubi zai iya ma iyalinsa. Mu kuma muna wato roƙon kowa da kowa Allah ya ba su ƙarfin yin su yi ruqiyyan. Kuma yayin da kake ce kuma za ka yi ruqiyya za ka rinka ma mutane ruqiyya ka shirya malam, ka shirya domin cewa idan kana da wani abubuwan da kai tsakaninka da Allah ka soma neman gafara ka ga Allah ya gafarta mana kamun ka kama yin aikin ruqiyya. Na cikon biyu hasada wato kasala na cikin ruqiyya, kasada cikin ruqiyya na cikon biyu mayu ne su kuma za su neme ka da abin da kai musu, sun yi aikin su kai ka zo ka bata, su kuma za su rinka bin ka. To wannan shi ma yana daga cikin wato ga kasada ne kan abin ruqiyya. Malam ka shirya kuma idan kai kana ruqiyyan din ka shirya cewa shi ma idan zai maka kai mai ruqiyyan nan a shiri yake mai lafiya, in ya tashi turo maka asirin din gaggarimin din zai turo maka, ba irin mai lamalaman nan ba zai turo maka. Okay. Na farkon din me za mu yi yayin da muke ce ma shi mara lafiya ya karanta kulhuwar nashi da falakin nan mu ma hakan nan za mu rinka yin ta. Na cikon biyu kuma shi wannan ruwan ruqiyan da muke ba ma mutane, ruwan alkur'ani da muke ba ma mutane, mu ma mu rinka wanka da shi a kowane safe da yamma. Kuma a gida she mu nemi galon babban galon ɗin kamar na lita 100 hakan nan ko 140 za mu saka gida, mu saka ruwan ruqiyya a ciki, muna wanka da mu da iyalinmu da wannan ruwan ɗin gaba mu. Malam karka jira cewa she ka faɗi ciwo tukuna sannan ka cewa za ka yi nemi magani, ka rinka yin wato gamo ga kaso za ka rinka yi idan kafin ya zo maka ka riga ka yi aikin ruqiyya kana wanka da ruwanka. Ba ce maka dole ba ne ka yin shi kulle yaumi shekarun ka yin shi kamar ko so biyu a sati guda ko so biyu a sati biyu ko so biyu
Bayan malam yayin da kake rukiya duk wani abincin da za a yi a gidanka man ne na yin abinci da shi, a mai ne na shafawa, a ruwa ne na yin abinci da shi, a duk wani abin da aka sayo, nama aka sayo a kasuwa, duk malam za ka zauna ka yi rukiya a kanta gabaki ɗayanta da rinka ci za ta rinka wanke ku a gida kuma tana kare ku da sharrin shaidan. Ka damu kuma idan shi wannan kana yin din hakan din, idan Allah ya yi cewa abin nan sirrin din za ta kama ka, shi ka yi amfani da yanda kake ba ma mara lafiya magani, kai ma shi ka yi amfani da shi hakan nan na warakan jikinka. A wannan lokacin ne shi ka ɗauki mataki da shi, za ka yi niyya ka yi ta'addu'a ka yi ta'addu'a ka yi ta'addu'a har yayin da za ka kama shi ka gama da shi a cikin mafarkinka. Wannan yana nan da amfani da gaske, za mu gaya muku domin me yasa yake da amfanin. Ya yi wani magani wanda bai da mara lafiya, wanda shi maye ko malami mai siri ya tashi da dare bai daura wato bai yi kulli 11 ba, amma ya yi dare tun daga dare guda yana na kulli yana ta kulli yana ta kulli yana kulli yana ta kulli. Yanzu hakan nan me yasa yake yin hakan nan, ya dauki dare guda yake wannan aikin din, ya san cewa wannan ya gama da wanda mara lafiya ba yanda zai yi kuma ya samu sauki. Yayin da mutum ya zo maka da wannan irin matsalan din, za ka yi mishi, za ka dauki niyya cewa a kulli guda 11 aka yi masa, ka kuma ka yi sai ka ga cewa wato kai wannan aikin din ya gagare ni kawai, ba zan iya, ban san inda matsalan ka yake ba zan iya ba, sai ka ji wato sai ka kasala ya kama ka rabu da shi. Malam ka lura cewa shi wannan mugunta yake yi fa, amma yana da mataki sosai da ya dauka akan wannan muguntan shi din. Ka duba cewa wannan mutumin ne yake amfani da mata guda biyu, wato matan waje guda biyu. Ya tashi cikin dare, malam ya tashi cikin dare kilomita 200 yayi ya tafi gurin wata karuwan shi kuma a can. Yayin da ya shiga cikin, ya buga kofa aka bude mishi, ya shiga cikin daki, shi ya samu ita wannan karuwancin da uwanta da kuma wata yar uwanta, shi kawai to shi kenan ba, sai suka tashi suka tafi. Shi yanzu bai fahimta abin da ya faru ba, shi ya dawo kuma gurin karuwansa na farkon da ya dama yake gurinta. Shi ta yi tambaya cewa me yasa ka tafi hakan nan, ice shi ma bai san me ya zo mishi ba, ya tashi ya tafi hakan nan. Ya ce shi ta yi mashi tambaya cewa da ka isa can wancan gurin yar uwa nan din, me ka samu a can? Ya ce na samu uwarta da kuma yar uwarta. Shi ya ce ta yi masa tambaya cewa yaya ne kin same su ba su da kaya ne? Ya ce ba su da kaya, amma sun saka kawai dogon riga kamar saro. Wato shi kuma ya fahimta cewa dukansu guda biyu suna masa asiri kuma shi ya san da wannan. Wato su waɗannan dukansu uku, shi wannan karuwan ta ce mishi dukansu ukun da ka samu a cikin ɗannan sun duk dare suke bauta ma aljanni, kuma tsirara suka rinka bauta masa tun dare. shi abin da ya saka ka tashi ka tafi kenan. Duba yan uwana, uwa da yarta da 'ya'yanta guda biyu ta zauna dare guda tana bauta ma aljanni, tana bauta ma shaidan, domin wato saurayin mijinta, ba ma aure aka yi fa, saurayin mijinta yarta ya zo ya same ta a cikin ɗakinta. Me yasa ba za mu samu cewa uwa da 'ya'yanta su zauna hakan nan su yi bauta ma Allah dare guda don ta samu ma 'ya'yanta mazaje na gari ba? Shi ne muke nufi mu ma yanzu hakan nan, yato idan za mu yi yaƙi wato a hanyar gaskiya, hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, she mu dage mu zamana cewa mun ɗauki niyya ne matuƙa wato akan wannan sha'anin din, mu bauta ma Allah inda ya ga dama, za mu samu nasara a kansu. Gashi mu muna da alkur'ani a garinmu, muna da kuma karfin da Allah ya ba mu alkur'ani, ya ba mu ma kanmu hakan nan. Idan ba mu yi amfani da shi ba, hakan nan za su yi ta naka samu. Kai mai yin ruƙiya, malam mai yin ruƙiya, idan wato maye ko asiri ko malami ya maka asiri, idan ka tashi ka gane cewa shi ka tashi ka roƙi Allah, ka gaya ma Allah, shi zai fidda kai cikin wannan matsalan din. Ga wannan wafin da za mu abaka, za ka tashi dare, za ka yi raka'a 11,
a kowane raka'a za ka karanta rabbana atihim dikfai min azab wa la'anhum la'anan kabira 100. Suratul azab a ci aya na 68 yana gaya maka abin da yake ma'ana nan shi wannan ayan din yace ya Allah ya ubangiji ka aza musu azaba matuƙa fiye da wanda yake wato ka ƙara musu azaba matuƙa wato inda suke cikin azaban din ka da ƙara musu kuma azaba wato za ka rinka karanta wannan ayan din 100 bayan fatiya kowane raka'a za ka karanta 100 bayan fatiya za ka yi raka'a 8 biyu zai ka raka'a 8 da kuma ka zo ka yi shafa'i da wutur zai ɗauki maka kamar hawa 2 hakan nan yayin da kuma ake so Allah ya karbi wannan ya karbi addu'an mu idan muka ɗauki mataki she mu yi ta yi ba so ɗaya malam za ka yi ba ka zauna kawai cewa ka yi ka yi ta yi ɗaukan mataki za ka yi ce ya Allah inda nake na hakan nan ba zan tashi a nan ba shi ka gyara min sha'anina shi ka zauna kuma kai ta roƙon shi kuma za ka yi wannan roƙon ɗin abin da yake damunka shi ka nemi aya a cikin alkur'ani wato da yake misalin abin yake nufin abin da yake damunka shi ka ɗauki wannan ayan ɗin kana amfani da shi ba zama za ka yi ka cewa za ka yi da yaren kuwa za ka yi abin ka nemi ayan kur'ani da yake kamantin abin da matsalan kan da kake shi shi ka rinka amfani da shi kana roƙon Allah da wannan ayan ɗin ko to misali an ce za ka zauna daga ka zauna wato kana yin wuridi kana faɗan wannan ayanin kana faɗan wannan ayanin ba gara ka tashi ba ka tashi malam ka tashi dare kawai kai sallah wannan da wannan ayan din zai fi maka amfani hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi dare guda ya zauna da aya guda ɗaya yake tambayan gafara yake tambayi gafaran al'ummansa gurin Allah subhanahu wataala إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Donc tu pries et tu demandes à Allah de le ramener dans ton rêve pour que tu le finisses. Le dua le plus accepté dans l'islam c'est da'wat al-mazloum. Quelqu'un t'a fait du mal, il n'y a pas moyen de faire la justice, tu demandes à Allah de faire la justice. addu'a a cikin islama wanda yake yafi amfani da'awatun mutum ne in mutum ya maka laifi shi ka zauna ka tambayi Allah ka roki Allah ya maka maganin wannan abin din wannan shine kuma misali cewa ba za mu ya kowane abu mu yi hakuri ba da kowane abu za mu yi hakuri ne da Allah bai nufe mu da da'awatun mutum ba waɗanda suke kuma wato suke amfani da aikin shaidan ba za mu iya mu zauna wato muna yi musu haƙuri ba gamawa da su kawai za mu yi kawai ba sa so islama ta ci gaba cikon biyun ɗin kuma shine da'atul mujahid shi kuma wannan yana daga cikin wato da'awan cewa kai kan fuwa problem ka fa Allah ya ci gaba wato urmunin Allah ya ci gaba ka kira mutane ga abubuwa masu kyau to shi ne addu'anka wani lokacin addu'anka na nan karɓaɓɓiya domin da manzanne suka yi ne yayin da kai hakan nan ka gama da shi maye ko bakin aljanni ba wanda zai ƙara zuwa maka domin ya riga ya san cewa kai fa da Allah kake amfani da Allah na amfani da kai kuma kai Allah kake bi ba wanda zai ƙara zuwa maka wannan kuma yana daga cikin amfani da gaske mu cire a cikin zuciyarmu cewa shi ma ya ba abin da yi sai mana shi malam mai asiri ba abin da zai yi sai mana malam ka duba kai ma da kanka ka lura yanda Allah zai wato karfin Allah da karfin alkur'ani zai kaskanta maye zai kaskanta kuma aljanni akwai mutanen da suke cewa kada mu yi rukiya bayan mun yi rukiya hakan nan aljannu za su damu iyalinmu ko kuwa mayu za su damu iyalinmu idan mutane ne masu hankali suke faɗa hakan nan muna fahimtar su ba su damuwa da komai shi rayuwarsu ko ke damuwa da kuma rayuwar duniya suke damuwa da shi don me yasa za mu damuwa to kanmu akan waɗansu gara mu kula da kanmu kawai amma idan mutum ne wanda ya san wato ibada
ya san wato umurnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wane shi ba zai faɗa hakan nan ba zai wannan tunanin ba. Wato mun da muke tsoron Allah muke bauta ma Allah she mu ji tsoron shi maye wanda yake iya shege da kuma mu ji tsoron shi kuma aljanni wanda yake iya shege. A wato mutum kada ya tashi ya cewa zai kara da shi maye dan za ta kawo masa matsala. A to wannan shine kuma kasada da kariya. Wannan karatun da muka yi na akan kasada da kariya muka yi karatun na yawa kan nan mu za mu tashi mu yi amfani wato yadda Allah zai kare mu da su. Wallahu al-musta'an, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu musta'an, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.